Kimanin kaso 50 cikin 100 na ma'aikatan da ke karɓar mafi ƙarancin albashi a Najeriya na kashe dukkan kuɗinsu wajen sayen abinci. Wani rahoto daga cibiyar nazari mai zaman kanta, wato SBM Intelligence, ya bayyana cewa kusan kashi 50 cikin 100 na ma'aikatan da ke karɓar mafi ƙarancin albashi a Najeriya na kashe dukkan kuɗinsu wajen sayen abinci kawai. Rahoton ya bayyana damuwa cewa sauyin yanayi, wato climate change, yana ƙara haddasa ƙarancin abinci a ƙasar, wanda ke ƙara yawan rashin abinci mai gina jiki musamman ga ƙananan yara. Haɗin gwiwar tasirin sauyin yanayi da rashin tsaro na haddasa matsanancin ƙarancin abinci musamman ga masu rauni a cikin al'umma, in ji rahoton. Wani ƙwararren masanin abinci daga jihar Kano ya bayyana cewa yanzu haka muna ganin ƙaruwar yara masu fama da rashin abinci mai gina jiki. Iyalai da dama suna cin abinci sau ɗaya ne kawai a rana. Rahoton ya ƙara da cewa yawan katsewar samar da abinci da matsalolin tsaro yana taimakawa kai tsaye wajen ƙaruwar matsalolin rashin abinci. Rahotannin duniya na nuna cewa yaɗuwar rikice-rikice tare da matsin tattalin arziki da sauyin yanayi na tura miliyoyin mutane zuwa matsanancin rashin abinci. Rahoton SBM ya kuma zargi cewa ana kai farmaki ne da gangan ga jihohin tsakiyar Najeriya, wato Middle Belt, wanda ke matsayin kwandon abinci na ƙasar. Yunkurin kai hare-hare da rusa dukiyoyin noma a yankin Middle Belt da kuma ƙwace filayen noma na ƙara jefa ƙasar cikin mummunan matsalar rashin abinci. Wannan dabarar ba wai kawai tana hana noma bane a cikin gida, har ma tana haddasa hauhawar farashin abinci a faɗin ƙasa da ƙara yawan matsalar rashin abinci da kuma girgiza tattalin arzikin Najeriya. Rahoton ya bayyana cewa yawan tsadar abinci ya zama babbar matsala ga ƙasar. Tattalin arzikin abinci a Najeriya na cikin hatsari domin abin da ake bukata ya wuce abin da ake samu. Rahoton ya ce hauhawar farashin abinci ya ƙaru zuwa kashi 35.41 cikin 100 a watan Janairu shekarar 2024, kuma matsalar rashin abinci na ƙara ta'azzara. Yawan 'yan Najeriya da ke fama da rashin abinci ya ƙaru daga miliyan 66.2 a rubu'in farko na shekara ta 2023 zuwa miliyan 100 a rubu'in farko na shekara ta 2024. Rahoton ya kuma zargi karancin amfanin gona daga yankin nan Middle Belt da ƙara hauhawar farashin abinci a ƙasar baki ɗaya. A baya shugaban ƙungiyar kwadago ta Najeriya NLC, wato Joe Ajero, ya koka yadda hauhawar farashi ke kawar da alfanu daga samun mafi karancin albashi na naira 70,000 da gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu ta amince da shi. Yayin jawabi a taron babban zaben ƙungiyar TUC a Abuja, Ajero ya bayyana cewa harajin da ake cirewa daga albashi yanzu ya fi ƙarin da aka samu daga sabon mafi karancin albashi. Wannan lokaci ne da muke buƙatar zaman nazari don tsira da rayuwa. Ya buƙaci a sake duba yadda ake aiwatar da sabon mafi karancin albashi, inda ya ce wajibi ne mu dubi yadda karancin albashi ke shafar rayuwar ma'aikaci. Shin an aiwatar da shi yadda ya kamata bayan yaƙi da NLC da TUC suka yi? Ya kuma koka kan tsadar rayuwa da ke ƙara muni a faɗin Najeriya. Masu haya da 'yan mota sun karɓe dukkan albashi. Harajin wutar lantarki ya fi albashinmu, sannan harajin sadarwa na ƙaruwa a kullum. Yaya matsalar ƙarancin abinci take a wuraren ku? Ku bayyana mana ra'ayoyinku a ƙasan comment section.